Malamar sha'awa kashi na biyar. Yauwa Hajiya Ture, wannan ita ce yarinyar da nake faɗa miki. Anti ta faɗa tana nuna zai da ke kusa da ita a zaune. Kallon ta Hajiya Ture ta yi kafin ta ce, taso nan kin ji baby? Na ganki a nutse zai ta ƙarasa wajen. Ta zauna, rungume ta yi a jikinta tana faɗin, ki saki jikinki da ni kin ji? Ina so kar ki ji kunya wajen yin wani abu a gabana, kar ki ji kunya. To anti, no bana so kina ce min anti, mommy za ki dinga ce min. To yanzu dai ku tashi mu je mu ci abinci, don na san baby na tana jin yunwa ko? Anti ta faɗa tana kallon Jidda. Yes mommy na. Tana nan sai har suka gama zuwa lokaci kuwa gaba ɗaya jikinta ya mutu. Ba abin da take bukata face ita ma ta ji abin da inna take ji, take wannan ihun. Ɗakinta ta shiga ta kwanta cike da mutuwar jiki. Gaba ɗaya ta rasa me ke mata daɗi. Hannu ta cusa cikin ɗan kamfanta, ta kama ƙwaƙulan gosonta cike da matsananciyar kwaɗayi. Gaskiya ni ma ina so na ji abin da ake ji, amma kuma Lami ya ce min wai da zafi sosai. To kenan inna ihun zafin take yi ko me? Kuma an ce daɗi ne da gaskiya ni bana so na ji zafi. Haka dai ta yi ta surutu tana ƙwaƙulan goso. Har cikewa ta yi da ruwa cap cap. Marar ta ya kulle ta fara ganin dishi-dishi. Ai kafin ka ce me wannan ruwan daɗin ya fara malalo mata ta jiki tana ɗaukan ƙirma da rawar ɗari kamar mai jin sanyi. Ihu ne ya so ya ƙwace mata, ta yi saurin toshe bakin. Lamo ta yi a jikin katifar tata kamar an jiƙa biri. Wani irin daɗi ta ji wanda ba ta taɓa ji ba a rayuwarta. Dama haka ake ji, dama haka ake wannan ƙwaƙular take da daɗi. Amma me yasa Lami ta ce min da zafi? Ko kuma ƙatuwar awan nan ce take da zafin tun da wajen sawar ƙarami ne? Ta faɗa tana tura abun ƙwaƙulanta cikin goso. To amma ya haka take shiga? Murar inna da take kiranta ne sa ta fasa ƙarasa maganar da ta fara. Kina ji na don wulakanci amma kika yi min shiru ko? A'a inna ban ji ba ne. To na ji ihun me na ji kin yi, ina banɗaki. Ba ni bace inna sai dai a maƙota ne ma na ji. To a ina aikin da na yi miki yake? Na kawo tun ɗazu ina ta kiranki na ji shiru kawai sai na ajiye. Amma ai kin ga wutar ta mutu. Amma ki sake haɗa wata shine kika shige ɗaki kamar amarya. Maza ki kuma kunna wata. Ai malam yana jin yunwa. Tana gama faɗa mata ta shige ɗaki don ta saka kaya. Wai inna ki bar wutar ta mutu kin shige ɗaki kina ta jin daɗinki amma ni kina ta min faɗa kamar ni na kashe wutar. Duk wannan surutun tana yi ne tana haɗa wutar da wancan ta mutu su inna ana can ana ɗibar daɗi. Kan gado ɗaya suka hau suka dukuma dukansu huɗu suka fara shafin juna suna ta sarrafa juna da matsananciyar sha'awa. Gaba ɗaya sun yadda kayan. Anti ce kwanciyar gingine ta buɗe ta yadda ya kamata Jidda ta kafa baki sai faman sha take yi. Gurzanta take da harshe. Nishi kawai take da kukan daɗi. Hush, my baby, I love you so much. Hush, kar ka bari daɗi. Wayyo, ya fi na kullum. Ina son ki baby. Hush, ki gurza ni duka. Na bar miki. Wallahi ni dai kawai ki ta so na. Hush, daɗi. Zan mutu. Daɗi wayyo Allah. Baby you are so sweet. Banda gurnani ba abin da Hajiya Ture take yi. Saboda yadda zai take ta goga mata ɗan belin nan waje da ciki ɗayan ƴan fulaninta da ke take murzawa. Haba malam ba haɗaɗi, daɗi kawai ciki da waje. Tun daga bakin ƙofar falon aka fara jiyo gurnani da surutun mara amfani wanda bai ma gane abin da suke cewa ba. Muna nan muna jira tun ɗazu amma shiru ko ba za ku zo ba ne? Ga mu nan wallahi yanzu za mu zo. Tana gama faɗa haka ta kashe wayar. Gani rufi ta ƙaraso. Ke me yasa duk sanda aka haɗa abu da ke sai kin ɓata wa mutane rai ne? Yanzu tun ɗazu wajen awa ɗaya kika ce min ga ki nan. Wanka za ki yi amma sai yanzu? Jamsi ba za ki gane ba wallahi ina matuƙar jin tsoron harkan nan. Su ba mazan mu na aure ba amma su mai da mu kamar matansu.
Yanzu shekaran jiya da na koma gida sai da na yi ta gasa gabana saboda kar ummana tana tafiya ta canza gwara idan aurenmu za su yi kawai su fito a yi magana. Amma ni ina jin tsoro gaskiya. Ai fa sarkin tsoro. To bari ki ji yanzu duniya ta canza. Sai kin bayar kafin a baki ko kina tunanin zai aure ki ne bai san kalar ɗanɗanon ki ba. Sannan da kike cewa kina jin tsoro. Wannan lamarin fa taimakon juna ne ake yi domin kowa yana da datti a marasa. Amma idan aka yi sai ka fitar ka samu ka sha iska. Na ji to yanzu idan kuma suka zo ba su aure mu ba fa sai mu ce wa mazan da muka aura mu ce musu me? Sannan da kike maganar datti ni ba wani datti a marata ai ban ce ina bukata ba. Kin ga malama yanzu duniya ta samu ci gaba. Ko dai ki rasa budurcin ki sai ki je a yi miki ɗinki ba shi ke nan ba? Abu ya wuce wajen. Sannan maganar datti wacce idan za ta yi period take fama da ciwon mara to bari ki gani idan za ki wani watan ba ruwan ki da wannan wahalar ta ciwo kalau za ki gama. Idan za ki wuce mu je mu tafi ke bashi ya nemi wata abun da ya nemi wata abun daga matan nan da suke neman mazan da za su gurza su biya su rasa sai kin samu a cikin sauƙi. Kin samu a cikin sauƙi. Haka dai Jamsi ta ja ra'ayinta suka tafi ba tare da zuciyarta ta so ba. Allah ya raba mu daga sharrin ƙawayen nan. Su anti na gani an fito daga wanka sai wani shi ake da babes saboda an kwashe wa yara ƙananan ruwan daɗinsu. Gaskiya baby kin yi daɗi yau sosai kin ji yadda nake ji kuwa kamar zan bar duniya saboda daɗin ki. Dariyar Jidda ta sa ta na rufe fuskarta da tafin hannunta. Me kuma abin jin kunya? Ai mun zama ɗaya kuma fa gaskiya ba isa ta kika yi ba kawai dai zan hakura ne saboda mangariba ta kusa. Mu je na kai ku gida. Dole na shirya mana fitar da za mu kwana muna gurzon juna. Ko? Kawai Jidda ta ɗaga mata. Falon suka fito bayan sun sa kaya. A nan suka samu Zee da Momi sai malamalai 'yan Fulani take ta yi. Ita kuma Zee ta yi lamo ana jin daɗi sai lun shedo take faman yi. Ku tashi mu tafi ko? Ba ku gama ba ne ayyo? Anti ta faɗa tana musu dariya. Ai gwara mu a kan ke ina jin ki fa har toilet kina cewa ta yi miki goho da ɗan jaraba. To ina ruwan ku Sa'idawa. Haka dai suka yi ta hira cikin raha har suka ƙarasa unguwar su Zee. Suna yin fakin suka rungumi juna sannan suka ɗan fara wani ɗan sosai kamar mayu. Akalla sun yi kusan minti 10 sannan suka fito suka shiga cikin gida. Sosai iyayen suka nuna jin daɗi. Ta kawo su gida da kanta sannan suka tambaye ta me ya jikinta. Nan ta amsa da cewa jikinta da sauƙi komai ya yi lami lafiya sannan yaran kunnan suna da kirki. Gaskiya kun yi san yara. Haka dai maman dai ta zuba musu godiya da nuna yadda malaman take nuna kulawarsu da yadda malaman suke nuna ƙoƙari da yabawa halayen yaransu.